malama in ne ma. Me aikin ki a ma'aikatar ku? Coordinator ta agari. Bature gona, yanzu ke daga wace karamar hukuma kuka zo a jihar Zamfara? Talatar Mafara. Talatar Mafara? To, inda ake dankali da yawa? Insha Allah da shinkafa. Har da shinkafa ma? Ashe yau za mu ci shinkafa mu ci. Lalle ka. To, kuma na ga wani abinci a gaban ki gashi nan. Koce a sunan shi. Koce? Koce. Da dawa aka yi ne. Da dawa? Da dawa aka yi ne. Tuwon dawa ne shi? A'a, koce dana. Tuwon dawa daban wanga ba koce daban. To yaya ake yin shi? Ana surfa ya kwana biyu. Sai a nike shi. Aka nike. Sai a raba taliki, sai a yi taliki. Na'am. Aka yi taliki. Sai a aje shi sai ya kwana. Inda sahe. Inda sahe sai a ɗauko shi sai a aje sai da kullun da aka kwaɓe daban. Na'am. Sai a haɗe da taliki sai a kwaɓe, aka kwaɓe shi. Sannan akwai wata tanda. Wadda aka yi sai an sa itace ciki. Itacen sun ƙone gaba ɗaya. Na'am. Sai a sa akwai kasake ciki waɗanda aka yi. To yanzu wannan hoce da me ake cin ki? Ana ci ne da kuka. Kuka da yauɗi. Garin ta ko miya? A'a, komai sai an haɗa kayan miya da komai da su magi da gishiri da komai har da nama an kana in ba kana nama ka sa wake. In babu wake ana iya haka da sai da dawa. Yawwa. Ana iya sa kuli a yi miya a ci. Na'am. Ana iya sa an ka sa kuli aka yi miya a ci kuma ana iya abun nan. Alayyahu. Na'am. Da abun nan kubewa. Sai a dafa. Sai a ci. Sannan miyar yau ita ko an haɗa mata kayan miya ta ci. Shi ba ana sa ci amma ba da in yana sabo ana iya yankawa shi a sa miyar. Amma game yanzu haka sai an dafa shi. To yanzu kamar yau da daddare shi zaki ci koko wani abincin zaki ci daban. To aka kawo maka jama'a su gani.